Ka gama sai ka zo ka duba ta ka gani yan wara saman ita ta kawai sai ka kara nama rubi biyu dan uwa batun mota na makaka rike kashi ba na yanzu ba in ka kammala kai muke jira to ka zo ka duba ta ka gani ayya na dan hayaka ne karkashi yana sani zautuwa dan jira ni malai ina zuwa hana mika wannan zuwa gida ashe ma kana kusa haba kai ku ya saka min haka zaka sanya raina ta farfasa na ga kazar da ba ta kwai ne take zumudi a kyankyasa shi yasa na ce kara ka gani maza in nemi hanyar zuwa gida zo da shi wanda za yi tsaron kanin suwa so nake kaɗan bani lokaci in faɗe shi in babu damuwa in faɗe jakan nan kike hari ƙaraki ta taunar bagaruwa a jakar ka ba nake hari ne ganin kake sani nisuwa kuma ga ka bulbul ta ko ina ba batun alamar kishin ruwa ai mu garin mu ba a rashin kuɗi yanzu sai akai kyalla kasuwa je shi sai ka yi murmushi na bazo na zomo ina jira karfa in ji in fara dingishi so nake alaka da ni da kai wata kulluwa ke da karkashi wata irin alaka kike nufi ba ni san ɗabi'ar masharuwa muke jayi ne fa ko fa sunan ka ban ji ba Adamun Bala dan Abubakar mai abun fada ba na kare ba me kike bukata fada mini yanzu ba ran hana ki ba in tuwo kike so a sa niki dan miyar su ta sa ni nutsuwa zo da shi zan fada in ba za ka damu ba zazzage ko ya kai cikin buhu ban ga wanda ba zan rike shi ba shin kana da aure ko babu ne duk da dai ba san me nufin ka ba ai ko na yi aure a baya fa sai na lura ba za ta zaunu ba in ta yo dumame kaɗan take ba ni shi yasa ban rike ta ba yanzu in ka san mai kula da kai Allah sa ba za ka yi gudun ta ba ai zaman da zamu yi na duniya in fa za ta bar in ce in rage duk Afirka duk inda na shiga babu inda ba zan yaba ta ba